أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ɗan uwana al'ummar jihar Katsina sunana sanata garba yakub lado dan marke dan takarar gwamnatin jihar Katsina a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a zaben shekara 2023 ina mai ƙarin neman goyon bayan ku domin mu kawar da rashin tsaro da rashin aiki da talauci a jihar Katsina ina da tsare-tsaren haɓaka tattalin arzikin ƙasa ta hanyar inganta harkar noma da kiwo da kuma faɗaɗa hanyoyin kuɗaɗen shiga na gwamnati domin taimaka ma al'ummar jihar Katsina. Zan kawo mataimaka da mashawarta ƙwararru domin tabbatar da shugabanci na gari. Idan na zama gwamnanku zan buɗe kafofin ba da shawara ga dukkan al'umma. Zan kafa zauren jin ra'ayoyin jama'a domin shugabanci na gari. Zan ba malaman addini dama domin su yi amfani da iliminsu da basirarsu wurin ba da shawarwari. Addini shi ne ya kamata mu sa gaba domin shiryar da al'umma. Idan muka riƙe addini a lokacin ne Allah zai taimake mu ya canza mana yanayinmu. Zan kafa majalisar ba da shawara ta musamman wadda ta kunshi malaman addini. Mafi yawancin mukamai da za mu ba matasa da mata, kuma duk masu nakasa za mu riƙa ba su tallafi na musamman a faɗin jihar Katsina. Zan ba da tallafi na zuwa aikin hajji, sannan zan ba da tallafi ga masu ƙananan kasuwanci da kuma waɗanda suke son kafa sabbin kasuwanci. Ban taɓa samun ƙwarin gwiwa cin zaɓe ba kamar yanzu. Mutanen jihar Katsina, kun fito kun zaɓi jam'iyyar PDP a zaben shugaban ƙasa da ya gabata. Wannan ya ba mu ƙwarin gwiwa ƙwarai da gaske, kuma bai ƙini cewar tunda PDP ce ta ci Katsina a zaben shugaban ƙasa, ita ce za ta ƙara lashe zaɓe a zaben gwamna da za a insha Allah. Kuma muna godiya ta musamman gare ku. Jam'iyyar da ke kan mulki sun yi felin, sun kasa warware matsalolin tsaro da rashin aikin yi da fatara da talauci da samar da abubuwan inganta rayuwarmu ta al'umma. Cewar za su faɗi zaben nan, shi yasa suke so su saye ku. To, abinda suka kasa ba ku shekara 8 da ta wuce, sai yanzu suke son ba ku. To, duk abinda suka ba ku ba an sa rabonku ne, kuɗinku ne na al'umma aka ɗiba ta wata hanya wadda bata dace ba. Jam'iyyar PDP ita ce jam'iyyar da za ta kawo muku cigaba kamar yadda ta yi jagoranci. Kun ga irin cigaban da ta kawo ma al'ummar jihar, musamman al'ummar jihar Katsina. Sun san cewa ba za su ci zaɓe ba, shi yasa suka fara yi mana sharance-sharance da ƙarece-ƙarece a kan takararmu. Wannan duk yarfe ne da irin na sharrin siyasa, kuma ƙarya ce suke yi. Abin da zan ce masu ne, shure-shure baya hana mutuwa. Muna nan daram bisa takararmu, kamar yadda kuka sani babu gudu babu jada ba. Saboda haka ƴaƴan uwana al'ummar jihar Katsina, ina kira gare ku a fito ƙwarai da kwarkwata ranar zaɓe, a kaɗa mana ƙuri'a a zaɓe ni a matsayin ɗan takararku na gwamnan jihar Katsina, kuma da ɗan majalisarmu guda 34. Ina ba ku tabbaci da izinin Allah ba za mu ci amanar ku ba. Za mu tabbatar da cewar mun samar da jagoranci ingantacce wanda za ku kasance za ku yi alfahari da shi. Muna da tsare-tsare na tallafa ma mata da matasa da dukkan al'umma domin a fita cikin wannan mummunan yanayin da ake ciki. Ya ku ƴan uwana al'ummar jihar Katsina, ina godiya ta musamman irin yadda kuke ba mu goyon baya, kuma ina kira gare ku na musamman kamar yadda kuka saurara a kafofin yaɗa labarai da hanyoyin jin labarai daban-daban. Gwamnati mai ci yanzu suna da tsare-tsare na yadda za su kwaci zaɓe yi man kuɗi iri daban-daban. Don haka ina kira gare ku da a tashi tun daga matakin rumfa, a sa ido in aka yi zaɓe kada a matsa. A su zauna sai an kirga, sannan a raka zuwa mazaɓar ward, daga ward a raka mazaɓar local government, daga local government kuma har ya zuwa headquarter ta Katsina, inda nan ne za a bayyana da zaɓen gwamnati da izinin Allah. Za kuma a bayyana da mu ne muka lashe zaɓen. Ina godiya ta musamman gare ku, kuma da fatan sai na sake dawowa in muku godiya. Mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum.